Dahi barkanku dai jama'a. So in ka san ka yi mining ɗin Sidra, so ka tsaya ka kalla wannan bidiyon domin wannan bidiyon naka ne. So waɗanda suka yi mining ɗin Sidra kuma ba su yi connecting ɗin wallet ɗinsu ba, kuma da waɗanda ba su yi KYC ba. So a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi KYC, sannan kuma yadda za a yi ku yi connecting ɗin external wallet ɗinku ko kuma ku yi connecting ɗin MetaMask ɗinku. So a external wallet shine wallet ɗin da yake cikin Sidra, shine external. So abin na farko da za mu fara yi shine za ku je Play Store ko kuma App Store, za ku je ku yi downloading ɗin Sidra. In kun yi downloading ɗin Sidra, ga waɗanda ba su fara mining ɗin Sidra ba, so sai ku fara mining ɗin Sidra. Waɗanda kuma suke so su yi connecting za su je su yi downloading ɗin MetaMask. Kamar yadda kuke gani on 15 January suka ce mutum ya yi linking kafin lokacin nan, so ya kamata a ce ku dage ku yi linking. So abu na farko da za mu fara yi shine yanzu nan za mu yi KYC. So kafin mu fara wannan bidiyon, ka ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku yi liking wannan bidiyon, sannan kuna da magana za ku iya dropping comment section duk abin da kuke bukata. In kuna son ƙarin bayani ko kuma in maku bidiyo, za ku iya min dropping comment a comment section. So abu na farko da za mu yi shine za mu zo wajen nan inda ga aka rubuta link wallet. Za mu shiga link wallet. Bayan ka yi downloading ɗin MetaMask ɗinku, za ka zo ka shiga inda aka sa link wallet. So nan wajen Sidra Forms, kamar yadda kuke gani, za mu zo link wallet. Kamar yadda muka zo wajen link wallet, za mu ga sun ba mu wallet guda biyu. Za ku ga sun sa ga internal wallet ɗin sannan ga MetaMask. So internal wallet ɗinmu shine wayanda suka yi recommending, shine na Sidra kenan. Ga nan za ku ga sun rubuta recommending. So za ku iya amfani da shi wajen creating wallet ɗinku. Shine in kuna son ku yi connecting na Sidra bayan kun yi downloading, sai ku taɓa, amma sun ce recommending, sun fi so ka yi amfani da na Sidra, sai ku danna create. Bayan kun danna create, za ku ɗan jira shi bayan mintoci. So za ya maku creating wallet kamar yadda kuke gani nan. Mun riga da mun yi creating wallet ɗinmu na Sidra. So abinda za mu yi, za mu koma baya, za mu zo wajen KYC waɗanda ba su san yadda za su yi KYC ɗinsu ba. So abu na farko da za ku yi shine za mu zo mu taɓa nan saman share ɗin nan inda kuka ga an sa share profile kamar yadda kuke gani, ko kuma bari maku dalla-dalla yadda za a yi ku gane yadda za ku yi KYC. So kamar yadda kuke gani kycport.com. So kun shigo ciki. Kafin ka yi KYC kuna buƙatan driving license, ko kuma in ci kuna buƙatan voters card, ko kuma kuna buƙatan wani ID card wanda za ku yi amfani da shi, wanda za ku yi verification, za su maka verification. So abu na farko da za ku yi shine za ku zo wajen view section. Nan za ka ga document ɗinku, user ID, address, email, date of joining, lokacin da ka yi joining ɗin suka fara aiki da su. So ka ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku yi liking wannan bidiyon, sannan kuna son a maku ƙarin bayani, za ku iya mana magana a comment section.